bargaza. Haye dele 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 bar ta bargaza. Ki dage dele kar ki toge a ta bargaza, ki juya kar ku taka ungo bar ta bargaza. Bar girgiza ɗayan mu har gida su bi shi dan ta bargaza. Can har da gulbe gulbin bayyana ki doge banda hoge duka ci barbawa galala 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 zanyo nawa ki juya kar ki shake shak shak a cikin ruwa. Kafarta karta cashe bata dundu daya idan dai ta risa ka naira kwaya daya ta zama sanadin buya a daidai dandami na kirga bar togiya. Nidelu mai taɓargaza ku bani ko in ingiza ɗayanku zan rugurguza. Ku bani ko in toge ha ku bani zani toge ko ayo taɓargaza. Yoni karki bar ni delu mai a ringizo, ku ɗauka 'yan samari hanzari da dandazo, ku zo nan barbin hazo idan kokin kuya idanuwa su bar gizo. Ki bishi ke ko dele je ki garki yo nawa. Inje ni ko in yo rawa. Ki je ki dan ki yo rawa ko a can gonar ke kan toma da biyar kara. Haye dele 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 bar ta bargaza. Woo!